Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani wannan application ne na hadisai da yawa a musulunci. Insha Allah idan kana amfani da wannan application a wayarka, insha Allah zai taimaka maka wajen inganta rayuwarka ta ilimi. Gaskiya wannan application din yana da buƙatar a ce kowanne ya ajiye shi a wayarsa, domin wannan application din zai matukar taimakawa rayuwarka kuma ya inganta iliminka wajen bunƙasa shi. Yanzu alal misali hadisai ne sahihai, idan ka duba na farko gashi na an sa sahihul bukhari al-bukhari, gashi nan akalla akwai hadisai 7,175, gashi nan sahihi muslim yana da 7,128. haka gani gashi nan sunna an-nasa'i, sunan an abi ibn dauda, gashi nan jami'u at-tirmidhi, sunna ibn majah, gashi nan ka gani muwadda malik, gashi nan 40 hadisi nawawi, wato 40 hadis kenan, wa riyadus salihina as-salihina, ga sauransu dai da sauransu, ga hadisi al-qudsi da sauransu, da bulughul maram. Dukkan wanda kake da bukata wannan application insha Allah ya tanada, zaka samu dukkan wani hadisi da kake da bukata cikin wannan application. Zai matukar taimakawa rayuwarku wajen bunkasa ilimin ku. Idan ka duba gashi nan za ka gani wannan na sahih al-bukhari ne, babu abin da babu a cikin nan sai dai daidai wato hadisansa. Idan ka duba nan guraren dukkan wani hadisi na sahihi muslim zaka ga an rawaito shi, an sa shi a nan guraren sai dai daidai wanda ba su sawo ba. Allah kuma idan kana da buƙatar kana so ka yi sacin din wannan a application din, kamar akwai hadisi din da kake so ka dubo a cikin wannan application din, to zaka dana ne kai tsaye sai ka rubuta wa ma'ana sunan hadisin da kake da buƙata in ka sa shi. Idan ka duba yanzu alal misali ne gashi na dan naha, gashi na za ga hadisai ne daban-daban. sahihul bukhari gashi na kun gani sahihul bukhari ne gashi na yana ta bayyana. To haka kai ma idan kana da bukatar kai searching na application da kake da bukata, to babu damuwa, direct zaka rubuta sunan a nan guraren abin da kake da bukata, sunan hadisin da kake bukata, insha Allah zaka samu abin da kake da bukata cikin wannan application din. Domin bukatar wannan application din, ku duba description, yana nan mun aje linkin din sa a ƙasa, za ku gansa wannan muka rubuta sunansa da alamu sa su, za ku gansa da blue rubutu a ƙasa, insha Allah kuka duba za ku ganshi. Wannan application din idan ka dauke shi ba iya kai kadai zai taimaka ba, zai taimaka wa rayuwarka kuma ya taimaka wa al'umma, domin ilimi shi baya amfana iya mutum shi kadai. Idan aka ce mutum ya ilimtu a rayuwarsa, to dole za ka ga yana taimakawa wasu a rayuwarsu, su ma yana ba su ƙwarin gwiwa domin su samu ci gaba da samun ilimi, kuma yana taimakawa mutane lokacin da suka yi kuskure, yana fahimtar da su addini kamar yadda za ka fahimta. Mun gode, sai an jima.